Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Yasir, dan uwan Ummi Rahaf. So da Allah jama'a, ina so in wasu maganganu ne guda biyu akan cewa na ji ana cewa Adamu da Ummi ta ba da butulci. Sannan kuma abu na biyu ana cewa Ummi bata da asali waye da sauransu. So ina so ne in yi maganganu akan wannan abu guda biyu. So na farko dai gaskiya Adamu ba shi ya kawo Ummi industry ba, kuma Adamu ba shi da alaka ta family ko na wani dangi nesa ko na kusa. Asali dai sun haɗa a ɗan Ummi ne wanda ta zo ne shi ma ya zo. Dan a lokacin ba zan taɓa mantawa ba, ɗan Ummi ma kamar lokacin da mu tafiya ne sai ma'azzamu Idi Yari a lokacin ya zo gurinmu ni da yarinyar nan, ya ce da Allah yana so ta masa aikin nan. Dan a lokacin ma tafiya za mu je biki ne. So a lokacin sai Umar Kanu of course Umar Kanu mijin Fati Muhammad shine ya ba shi lambar mu, ya zo ya same mu har tasha ya nemi wannan alfarmar. So aka zo fim ɗin Ummi din, a nan muka fara ganin Adamu, ita ma ta fara ganin shi. Dan a lokacin ya yi aiki da yarinyar a fim ɗin Ummi, ya ga masha Allah ta yi acting mai kyau, wanda a lokacin wannan fim ɗin ta fara yi. So bayan an gama aikin dai muka exchange phone number, ya karɓi number ta. So wannan a gurin dai wannan shine haɗuwarta da Adamu. Fim ɗin gaskiya na Ma'azzam Idi Yari ne, shine director, da Abdul Ahmad shine producer. A nan suka haɗu. Bayan an gama fim ɗin ne muka exchange phone number. So bayan sati biyu a lokacin sai na ga wayar Adamu ya kira ni, ina ce min yarinya na sun saba da ɗansa Haidar. So da Allah yana bukata in dai tana free, Allah yana bukatar alfarma ta zo gidansa ta ɗan yi hutu. So dan a lokacin ma tana zuwa school, da aka yi hutun ko kamar yadda muke alkawari bayan an yi, ni da kaina wani je haka Kaduna na kai masa yarinyar nan. So a can na bata bayan sati biyu a lokacin high low still sai dawo da ita gida. To magana kuma akan cewa Ummi ba ta da wai mahaifiya ko mahaifi, to wannan zance gaskiya ba haka bane ba. Hasali ma aka lokacin da Adamu ya shirya za shi Saudiya, ya zo ya karbi lambar wayar mahaifiyar yarinya na. A lokacin ya ce mai sun je Saudiya za su gaisa, na dauka na bashi. Suka je Saudiya da shi da Afakan Lawo da Rarara suka je. A lokacin bayan sun je sun danyi aikin su na Umara, sai ya kirawo ta a waya. Dan a lokacin ma ta zo ta same su a saukin su, suka yi magana. A lokacin ma har yake nuna cewa shi yana so ya auri Ummi tun a time din ma. Dan baba a lokacin bayan sun yi magana ma ta kira wani duk ta bayanin abin da ya faru. So gaskiya dai a lokacin ita yarinyar da Adamu kamar irin akwai soyayya, yana kaunata a lokacin maganar gaskiya. Saboda ni ma wannan abin na kula da shi sa bana iya a lokacin bana iya yin wani misali abu tsakanina da su. Kawai na san cewa akwai kauna. Alaluhu na ga ya kira wani, ina a lokacin tare da ita, sai yake ce min da Allah ya sirne. na ce masa, ya ce min da Allah shi wani aiki da yarinyar nan Ummi, wani aiki da Biba zai tura min script a Kaduna. Ce mishi to ba matsala. Lokacin ta yi fina-finai dai kamar guda 5 ne ko 6 ne, irin ta yi Labiba, ta yi Sadakar Yalla, ta yi Watan Wata Rana, irin su Gudan Jini. So a lokacin wannan fina-finan su ne wanda ta yi. So a lokacin fina-finan da yake duk su fito ba. So sai a lokacin Adamu bayan ta dawo hutu ya ƙara neman, an kwana biyu dai haka dai irin wata 3 wata 4 dai. A lokacin sai ya ƙara neman da Allah ya daina za ta zo gidansa, ta ƙara yin hutun makaranta idan an yi, saboda dai ɗansa. So ta yi wannan yanayin wannan alfarma. So da aka yi hutun makaranta dai still na ƙara ɗaukan yarinya nan na kai ta har gidansa. Dan lokacin ma da na kai ta ma bayan nan kawai sai na bata maka waya da shi, sai na tafiya ta wurin matansa. So bayan na dawo Kano, ta ɗan kwana biyu a can
so sai ya samu labari ya rabu da matansa, an dauki yarinya a kai ta gurin mahaifiyarsa tana zaune a gurinta. So bayan a lokacin ni kuma ina can family ina ta shan tambayoyi na ummi na a lokacin ban samu time bane na dawo na dauke ta na ce amma insha Allah zan zo dauko ta. Dan a lokacin akwai yayana ma shi bai ma samu labarin ummi tana wani film ba, ni ban dauki film komai ba, na dauka da mun film ni a guri na sana'a ce, business ne shi take yi. To yana yazo shi yarinyar nan ashe film ta fara yi ya ga film ummi na ya fito, dan ni kuma ga masa ban yi ba a lokacin, saboda a lokacin muna tare da ita yarinyar ummi na. So yayin nawa da yazo ya fara gaggiyar maganganun sirransa, to amma a lokacin ya san ita rashin fahimta. Daga baya kuma da ya fahimce ni sai kuma yake tunanin cewa a dagatar gaba daya. Kawai a lokacin da man ta fina-finai da yawa duk su fito bane ba, sun ci gaba da fitowa daya bayan daya, sai yake ganin cewa kamar ba a daina bane ana yi. Sai ya dauke ni ya kai ni kara wurin ɗan Hisba. A lokacin ma kai ba ni kai ba ma yarinya ya fara kaiwa. So daga nan sai yayan na kai ni Hisba. A lokacin aka rufe ni, dan gaskiya a Hisban nan ba laifi na sha wahala, dan har aski suka yi min suka dake ni sosai. Daga ƙarshe shi yayan nawa ma haka din ya ga dai ban yi laushi ba, kes din ya dauke shi ya kai shi NAFTIF kamar human right. Aka je can ma dai suka kulle ni, akalla na kai kamar sati 3 a kulle. So a lokacin ita ma yarinyar tana hannunsu, kuma sun yi invited dan Adamu ya zo da Umar Kanu da su Fatima Ahmed, amma dai duk ba wai sun zo bane saboda an kira su akan wani abu wanda ya taɓa mutuncin su ko waye, kawai dai ana so a dan tambaye su ne issues na game da ita yarinyar nan. So a lokacin dai sati na 3 ta kuma yarinyar ta kai ma wata a hannunsu, don ba zan taɓa mantawa ba da suka kira Adamu ya zo, su NAFTIF din suke kokarin nuna wa yarinyar ma irin kamar ai ana ce musu ai ba ta da wani gata ko waye, suke so lallai sai sun damka yarinyar a hannun Adamu ta ci gaba da zama. Aka kirawo mamana, aka kirawo Adamu, lokacin ni ba na ma gurin saboda lokacin ban yi aure ba. Aka tambayi yarinya, ke goma ake zauna? Yarinya ta ce ita za su zauna a gurin Yasir, saboda Yasir tare aka san mu da ita tun tana karama. Ni na yi ɗawainiya da yarinyar nan, na kai ta makaranta boko, na kai ta islamiyya, duban irin kamar rashin lafiya asibiti din ni ne dai tun a time din ma, tun ma kafin ta fara har ma ta zo ta fara har ma yanzu. So ni abin da nake so in fahimtar da mutane, maganar gaskiya Adamu ba shi da alaka da yarinya, ko ta nesa ko ta kusa. Bayan hukuma sun ba mu dokoki, so a lokacin yarinyar ta bace a industry, ni ma na bace. To gaskiya a wannan shekara 7 ni gaskiya ban san wani abu da Adamu ya tura wa yarinyar nan ba, ko kuma ni ya tura mu ya ce in bata. Bai san ɗawainiyarta ba, bai san cinta ba, bai san shanta ba, bai san suturarta ba ko rashin lafiya da sauran wasu abubuwa na cikin rayuwarta. So a wannan shekarun irin an shiga shekara na 8, Adamu ya kirawo ni a waya, yake ce min da Allah yarinyar nan yana so zai yi wani aiki da ita, fim din ya yi reserve da ummi. To a lokacin ummi bata kai wanda ya ci gaskiya, sai na ce gaskiya ka yi haƙuri, dan ni bana ma iya kira sunan shi saboda ina ganin mutuncinsa, ko in ce masa prince ko in ce masa yallaɓai, abinda nake gaya masa kenan a lokacin. Sai na ce ka yi haƙuri, na san ummi yau ni ba abin da zan iya akan wannan abu, saboda bata kai wanda ya ci ba. Na san ta kai wanda ya ci, ko in barta ko bana, ko kuma ka in barta ko bana raye, na san in ta yi sha'awa za ta iya yi. So na ba shi haƙuri dai a lokacin, ya ce min to ba matsala. So bayan kuma ha'ilau an ƙara shekara 1 ne, sai Adamu ya kira ni akan maganar ummi still, akan ummi in mata da manema shi yana so zai aure ta. A lokacin ba zan manta ba, ina Katsina, kira da waya muka yi magana da shi,
fahimta. Da yin maganar auren nan a lokacin na san dama yarinyar ba da ke ba, saboda a lokacin tana kaunarsa ba laifi. Sai na kirawo Umar Kano da ke ce masa kaji ga abin da Adam ya ce. Sai ya ce in da gaske ne ai daman hakan ya fi, tunda aure shi ne mutunci ya mace. Sai na ce masa ni ma dai abin da nake so kenan, saboda na fi son ummi ma ta yi aure a kafin ɗin nan wallahi. Sai ya ce min ba matsala, ka tabbatar da hakan. Muka ƙara magana da Adamu dai muna ta waya dai akai akan maganar auren yarinyar. Har na zo gida ma nake cewa ummi kin ji ta ce min wallahi yaya ba matsala. Ai na san ba za ka yi abin da tuce ne. Na ce a da mu ne yadda nake kaunaki haka shi ma nake kaunaki. To lokacin yake ce min dan za a yi aure, in zai aure yarinyar nan ya baya buƙatar a yi fati ko a yi wani dina. Na ce to ai wannan daman duk ba shi ne aure ba. Kawai dai aure ina buƙatar a sa manya a ciki, ka ba da sadaki a zo a yi aure. Sai yake ce min ba matsala, sai yake ce min mamansa za ta zo Kano. In ta zo Kano ummi za ta je za su gaisa, za kuma su yi wasu maganganu wanda ni a lokacin ma ban san me suke yi ba. So lokacin mai still ina Katsina, sai ummi na kirawo maman ma a waya. Lokacin ma ba waya a hannun ummi, na kira maman ma a waya na ce ta bani ummi, ta bani ita. Na gaya mata kin ji za ki je can gurin mahaifiyar Adamu, amma kake je ki kadai, ki dauki Hafsa yayin ki sai ku je tare. So sai ta dauki Hafsa suka tafi. Bayan sun je ban san dai me suka tattauna ba. Bayan sun dawo muka ƙara waya da shi, yake ce min ai ta je sun gaisa da mama. So da Allah yana buƙatar a yi abin nan a sa rana. Sun ce mai ba matsala, ai kai abin yana wurin ka, saboda na san cewa za ka tushe yanayin nan ba, kuma yana muku fatan alkhairi. So ni dai a lokacin Adamu mun gama magana da shi akan cewa zai turo manyansa, dan har manya na ma na gaya wani makaina wanda suke matsayin iyaye a gurin daga ni har yarinya. Na lokacin dan a time din ba zan iya karɓar manyansa ba a lokacin. Ni na gaya mahaifina da mahaifiyata suka ce ba matsala, Allah ga wasu. Maganar mu ta ƙarshe kenan akan zai turo manyansa. Mun sa lokaci da shi, lokacin ya zo Adamu bai kirawo ni ba, ban kuma ga manyansa ba. Da dai har zan kirawo shi, so dai ban kirawo shi ba dai gaskiya. Kirawo shi ba sai da aka kai sati ɗaya sati biyu, sai ya ɗauki waya na kirawo Adamu. Wannan miss call biyu bai daga ba. So sai na rabu da shi, ban ƙara ce masa komai ba. So ni dai bai ce min yarinyar nan ya fasa auren ba, da kuma ce min za a yi auren ba. Ban ƙara jinsa kwata-kwata. Na rabu da shi dai ba mu ƙara sa shi a idonmu ba daga ni har yarinya. So bayan kamar shekara ɗaya still sai da ya ƙara kira na a waya. An ban tawantawa ma yarinyar ta tafi biki Guma, ita da family ana biki a can. Ya kira wanda zai wani aiki farin wata da sauransu waye an ummi tana bukata. Bayan ni wancan magana da shi ba, sai ni a tunanina kamar ina ganin cewa misali sai an yi aikin za su yi auren koya ne, ni ban sani ba dai. Kawai dai ya kira ta labarin farin wata. Mutum sai na accepting, na ce masa ba matsala, tunda yanzu ummi ta kai wanda daman tana mun magana ma ita daman tana so ta koma university, kuma na mata accepting, na mata alƙawarin sa ta koma, tunda ba wani wanda zai mata jagora in ba ni ba, sai kuma Allah ne zai mata jagora, ba ni ba, Allah ne zai mata jagora. So ummi sun je sun yi aikin farin wata, dan kafin ma su yi sai da muka karɓi form na kamfaninsa, muka je nan sanso na Kano, ni na yi signing, muka je sanso na can NT